Abu guda biyu yake kawo nasarar cin zaɓe a Najeriya, ko ka ƙi ko ka so, shi ya sa zai yi wahala Peter Obi ya yi winning zaɓe a Najeriya, zai ba da wahala, ko kuma somebody from south east zai ba da wahala ya ci zaɓe. Na farko shi ne addini, na biyu shi ne ɓangaranci. Suna da muhimmanci sosai, suna playing vital role a siyasar Najeriya. Addini da ɓangaranci, ko ka ƙi ko ka so. Wato idan muka tuna muka yi reminisce muka tuna 2023, abin da ya taimaki Bola Ahmed Tinubu ya yi winning zaɓe shi ne addini ne ya kawo sa. Because lokacin Peter Obi ya yi playing ɗin religion card, yana bin churches yana campaign, shi ne harzaka waɗansu musulmai suka ce to bari su nuna masa cewa suna da ƙarfin da za su iya cin zaɓen Muslim ticket. Saƙo ne suka tura masa cewa muna da ƙarfin da in mun tsaye da musulmi za mu iya winning zaɓe a Najeriya. So kuma arewacin Najeriya sun cimma wannan burinsu. To amma abin da ya zo ya ba da mamaki shi ne, shi wanda aka yi zaɓen aka zaɓe shi sai ya zuba musu ƙasa ido, wato ya ba su kunya, ya yaudare su, ya ci amanansu. Me nake nufi da cin amana? Cin amana shi ne idan ka ci amanan mutumin da ya fito daga yankinsu kamar ka ci amanan yankin ne. Badaru, El-Rufai, Ganduje, Marafa, all these people mutane ne wanda suka mishi campaign, bayan sun mishi campaign sun goyi bayan shi daga ƙarshe kuma ya zo ya yaudare su, ya zo kuma ma yana bin su yanda zai iya kama su ya ci mutuncinsu, har yanzu El-Rufai yana tsare. Na biyu cin amana, abin da nake nufi da cin amana shi ne yana ɗauke manya-manyan institution a yankinsu, irin su Nigeria College of Police Academy, Nigeria College of Aviation an raba shi, Depo an raba shi, Wudil Police Academy an raba shi. Yana ɗaukewa yana kaiwa kudu, amma baya iya ɗauke waɗansu abubuwa ya kawo shi arewa. Wannan shi ne ka yarda da mutum ya ci amananka. To sai mutane suka gano cewa mutumin ma na farko ba shi da addini, na biyu kuma mai ƙabilanci ne. In fact bai ma damu da mutanen da suka zaɓe shi ba, su ne ma ya sa a gaba yana cin mutuncinsu. In fact har barazana ake yi, idan ka yi wa'azi ko ka yi wani abu against government yanzu za a kama ka. So sai mutane suka gane cewa wannan ticket ɗin yaudara ne. To shi ya sa na ce muku a 2027 siyasan 2027 zai bambanta da kowane siyasa. Saboda na farko shi ne siyasan 2027 yadda ya nuna cewa ɓangaranci zai zama shi zai playing vital role a zaɓen 2027. Wato yankin regionalism shi ne polarizing regionalism, shi zai playing vital role na cin zaɓen duk wani ɗan takara. Shi ya sa na ce muku Atiku Abubakar yake da daman yin nasara a wannan karon. Ko da a ce Peter Obi ya fita shi ma zai yi takara, wato Tinubu ya yi ƙoƙari ya yi making ɗin zaɓen ya koma 3 race host, wato mutane 3 ne za su yi takara saboda wani manufansa cewa yana tunanin za a rage wato opposition za su rage vote saboda ya yi winning zaɓe. Wannan gaya muku wannan karon ba zai yi tasiri ba. Dalili a nan shi ne na farko kun san cewa 2023 mutane guda 4 ne suka fito. Akwai Bola Ahmed Tinubu, akwai Atiku, akwai Kwankwaso, akwai Peter Obi. Wannan karon kuma mutane 3 ne. So zaɓen 2023 mutane sun gane kurakuren da suka yi cewa Bola Tinubu is not a good candidate. In fact mutum ne wanda yake da ƙabilanci ko mayaudari ne. Mutane sun riga da sun gan shi a haka. So now mutanen arewa kuma ba su yi trusting ɗin Peter Obi ba. Saboda me? Mutanen yankinsa they are not to be trusted with power. Saboda in ka duba tarihi cewa duk lokacin da ka ba wa mutumin south east power, to shi kuma manufansa ya zai iya tabbatar da ƙasan kanshi, wato actualization of his dreams, Biafra. In fact he can do anything because of power. Zai iya kashewa saboda mun gani, you understand, su Ingwezu Kaduna abin da ya yi wa Sardauna, you understand, su Irosi abin da suka yi Tafawa Balewa, you understand. Tarihinsu dai ya nuna cewa duk lokacin da suka samu dama to fa sai sun zama shugaba, ko ta halin yaya ko ta ƙarfi. So ba mutane ba ne wanda za ka yarda da su da shugabanci. In ka ba su shugabanci to an samu matsala, sai an samu rikici ko kuma an samu tashin hankali. Duk maganar da ya ce zai shekara 4 wannan duk yaudara ne, kowa ya sani. So Peter Obi ba za a yi shi a arewacin Najeriya ba. Sauran 'yan kwankwasiya za su zaɓe shi fa. Amma ina tabbatar muku in an zo malamai suka fara campaign bari ku gani, ko 'yan kwankwasiya ma ba za su so a ce sun tallata shi ba, saboda ba zai tallatu ba. Na farko
Bola Tinubu ba zai tallatu ba, amma Atiku zai yi saurin tallatuwa. Saboda me? Mutane sun gane manifestation nashi, mutane sun gane ƙudurinsa, mutane sun gane yana yi ne kuma saboda mutanen arewacin Najeriya. Shi ba yana yi ba ne saboda ya ɗauki kwangila ko kuma ya sai da mutanen shi, kamar yadda wani yake yi. Duk lokacin da aka zo za a yi nasara sai ya karɓi kwangila. Kowa ya gane shi, kowa ya gane manufan shi, kowa ya sani ɗan son zuciya ne kuma mutum ne mai bin interest ɗin shi, zai iya yin komai akan kuɗi. Kowa ya san shi yanzu, ba ma sai na gaya muku sunan shi ba, za ku iya sa sunan shi a comment section. So zaɓen 2027 mutumin arewa ya fito shi ɗaya, mutanen kudu sun fito su biyu, za su raba vote ɗinsu. Inda Tinubu yake gadaran zai ci zaɓe, South South ba zai iya cin wannan zaɓen ba, saboda idan Atiku ya ɗauki Amechi, ga Amechi ga Peter Obi, za a raba ƙuri'a a yankin South South. Za a raba ƙuri'a a yankin South South. Haka zalika South East, za su zaɓi APC, za su zaɓi ADC da jam'iyyar NDC, amma APC ba za ta yi nasara a gun nan ba. In ka zo North Central the same thing. In ka zo arewacin Najeriya kuma mafi yawa za su zaɓi jam'iyyar ADC ne. To shi ya sa Atiku Abubakar yake da daman yin nasara, saboda zaɓen zai koma zaɓen ɓangaranci ne fiye da wayannan. In an sa addini ba zai yi amfani ba, saboda mutane ba za su zaɓi Muslim ticket ba, saboda yaudara ne. Kowa ya gani, an riga da an fahimci cewa yaudara ne. So ba zai yi tasiri ba, wannan karon zaɓen ba zai yi tasiri ba. In ka kawo Muslim ticket an gane yaudara ne, ba zai yi tasiri ba. Mutane sun gane cewa ya karya manoman arewacin Najeriya, ya cire tallafi, you understand, abubuwa da yawa wanda yake da kurakuran da ya yi, mutane ba za su yarda su ƙara ba shi dama ba, saboda an san cewa zai yi fiye da haka. Allah ya taimake mu.